Babbar jam'iyyar Adawa ta Congress a India a ranar Juma'a ta sanar da cewa hukumomin haraji sun rufe asusun ajiyar ta na banki makonni kafin sanarwar da ake sa ran za a yi na zaben kasa mai zuwa. Kakakin jam'iyyar Congress a ne ya ce an gaya masu cewa an daskarar da asusun babbar jam'iyyar Adawa ta India a wani bangare na bincike da aka yi na dawo da harajin da ta yi a baya. Isa Dawa, RMC Hausa Times. Sun kure kwalliya. Albishirin ku mata masu ado da duniya, kayataccen wajen tsantsara kwalliyar gani da yabawa na Zahida Royal Touch na yi muku marhabin lale da zuwa Zahida Royal Touch. Sun kware wajen sheka kwalliya da gyaran jiki na mata masu aji da ji da gayu. Dadin dadawa a Zahida Royal Touch suna yin wash setting, streaming, retouching, organic hair treatment, gyaran kafa da goge kaushin ta tafi ta tas gwadin sha'awa. Suna da maganin karewa da zubar gashi wato dandruff treatment, sannan kuma suna yin make up, kwalliya ta musamman irin su bridal package, gyaran jiki da dai sauransu. Zahida Royal Touch na maraba da mata masu muradin amsa sunansu na mata. Zahida Royal Touch suna nan a sabon unguwar Railway a jihar Bauchi, Najeriya. Ga kuma lambar wayar su kamar haka: 0800-3261-0266. Zahida Royal Touch, kwalliya sirrin kyawun mace. Zahida Royal Touch sun iya kwalliya.